To, Malam Garba barka da zuwa sashen Hausa na BBC. To ina godiya Haruna. Ga ku a London, ko zan iya cewa me ya kawo ku? To mu da muke aiki tare da shugaban ƙasa a ofishinsa na yada labarai, muka zo nan da mu da ministan yada labarai da abokin aiki na Femi Adesina da kuma wata jami'a Loretta da take harkar yanar gizo domin mu ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari halin da yake ciki. Mu da muke aiki tare da shi kullum ka buɗe baki kai magana sai a maka tambaya ce ka gan shi ko yaushe kai magana da shi. To yau gashi Allah ya kawo mu mun sadu da shi. To yanzu kun gan shi, a wani hali kuka gan shi? Abin da ban sha'awa saboda duk wannan lokaci ka san tsawon lokacin nan hoto ake baka ka gani, hoto bai magana bai motsi. Abin sha'awa ne ka zo ka gan shi ya taso ya karɓe ku hannu biyu. Shugaban Muhammadu Buhari cikin rahar nan tasa da ban dariya da aka san shi, muryarsa da ƙarfinta, an tattauna da shi kuma an fahimci cewa yana cikin kyakkyawan ci gaba dangane da wannan abin da ya kawo shi. To, a kai ganin da kai mashi, shin ganin mutum ne wanda zai iya komawa ya ci gaba da gudanar da aikin shi kamar yadda 'yan Najeriya suke fata daga wajen shi? Tabbas haka ne, domin kuwa ai shi da kansa cikin bayanin da yake shi ke cewa ni fa ni ne a shirye nake na koma gida na ci gaba da aiki, amma magana ce ta likita su za su ba da shawara su ce ga har yana faɗa cikin raha. Ka san shi tsohon janar ne na soja kuma ga shi shugaban ƙasa, ni ke ba da umarni, ya ce ni na saba ba da umarni, yau to ni yanzu koyo nake, ni ma yanzu bin umarni nake, saboda haka magana a hannun likita take, amma in ni ne ni na shirya. To yanzu kamar a iya cewa nan ba da jimawa ba kenan 'yan Najeriya za su sa rai shugaban zai koma gida, tunda kamar yadda ka faɗa wato ya samu sauki, likitoci ne kawai ke jiran umarninsu? To tabbas sai a sa rai, domin duk wani wanda suka zo kafin mu ma mu zo, musamman shi mai rikon shugaban kasa Professor Oshibanjo, ai albishir din da ya koma wa Najeriya kenan, ya ce cikin wani lokaci ba mai tsawo ba zai dawo. Fatan mu shine su kansu masu duba shi din su nuna gamsuwarsu akan halin da yake ciki, kamar mu yadda muka ganshi muka gamsu din, su ce masa zai iya koma ya ci gaba da aiki. To yanzu tunda likitoci ba su ba shi dama ta komawa gida ba, baka tunanin kila ko lamarin nashi ne ya yi muni da yawa? Yo ai in kowa ya san yadda ya zo nan da halin da aka gan shi yanzu, kai ka san cewa akwai ci gaba, wato ba a halin da yake da ba ne. Ai zancen a ce wani abu ma ko na ci gaba akan halin da yake ciki, ai sauki ake magana. Sauki ne ya samu, shi yasa har yake cewa shin a shirye yake dan ya koma gida. Shi irin waɗannan abubuwa suna da wuyan lamari, saboda za ka iya yanke hukunci ka ce mutum nawa ne zai tashi daga gadon asibiti ya yi tafiyarsa gida ba tare da likita ya ce tafi ba. To amma da wani abu biyo kai kuma tsakaninka da su, don su sai su ce ai mu ce maka ba. Saboda haka mu a fahimtar mu baya jin nauyin ya yi haƙuri ɗin ya saurare su, kuma tun da shi da jikinsa ai kaga wani daga gefe ba zai ce ya fi shi sanin abin da ya dace akan wannan magana ba. To ba mamaki kamar tun da ya ce sai likitoci sun ba shi dama ya koma gida, ba mamaki kila za a iya ɗaukar lokaci mai tsawo kenan, ba ma watanni ba, kila ma sai abin da Allah ya yi. To duk da haka ɗin dai ina ganin haƙurin da aka yi a baya ba zai kai na gaba ba, kuma sannan zance na duk a zazzala cewa ya dawo, ai magana ce ta bin doka da tsarin mulki. Ko mulkin Najeriya ne shugaban Muhammadu Buhari ya yi abin da tsarin mulki ya ce a yi, ya ɗauki ragamar mulki ya danka ta a hannun mataimakinsa yadda doka ta bukata. Saboda haka indai akan wannan magana ne ba abinsa ba shi. Akwai masu cewa abin da ta suke gani cewa duk da ya riga ya danka ragamar shugabanci ga mataimakinsa, wato akan je kan fitar da sanarwa cewa daga wajen shi ta fito. Shine mutane suke gani, to in har za a iya samun sanarwa daga gurin shi in abu ya faru a Najeriya, me zai sa ba zai dawo gidan ba ya ci gaba da aikin, ko kuma ya san cewa ya danka ma shi mataimakin nashi ragamar ne gaba ɗaya shi ya aji aikin? To na farko dai ina so in ce akwai kyakkyawar fahimta tsakanin shugaban Muhammadu Buhari da mataimakinsa Professor Oshibanjo, shi yasa har yanzu ba ji kansu akan komai ba.
sannan abu na biyu shine ai duk irin sanarwar da aka ji mun bada mun ce shugaban kasa Muhammadu Buhari ya bayar, ba a taba ji mun ce shugaban Buhari ya ce kwamandan soja ya je akan minista kaza je ka kai abu kaza kai wannan an baro shugaba shi mataimakinsa ya gudanar da aiki. Mutumin da yake da jama'arsa dan ya aika da kamar sakon ta'aziyya wani ya samu rashi kamar yan wannan abu da aka yi a Anambra wanda aka je coci aka harbe jama'a, shugaban ya nuna alhini da ciwon zuciyarsa akan abin da ya faru. Ai kyakkyawan shugabanci kenan. Ina ganin jama'a ya kamata lalle a samu kyakkyawar fahimtar cewa shugaban Muhammadu Buhari dan Najeriya ne kuma yana da dangantaka da jama'ar Najeriya da sassa daban-daban na jama'ar Najeriya, musamman shugabanci da yake da shi a matsayinsa na ɗan siyasa. Akwai mutanen da suna sauraronsa kuma suna so su ji muryarsa daga lokaci zuwa lokaci, amma idan harkar gudanarwa ce ta mulki yau da gobe, ni ina da shaida. Na san cewa akwai batun da aka kawo shugaban Muhammadu Buhari aka ce gashi an aiko daga Abuja an ce ana bukatan ka yanke shawara akan abu kaza, ya ce a koma musu da shi wanda ke rike da mulki wannan huruminsa ne, a bar shi ci gaba da gudanar da ayyukansa. Kamar na san ban sani ba ko za ka yi mana bayani kamar su wane ne suka aiko da wannan abin nan, wato na ganin cewa shi ne shugaban Buhari da kanshi ya ɗauki mataki akan wannan. Daga fadar shugaban ƙasa ta Najeriya an kawo wannan batu kuma ya ce a maida shi saboda ga wanda ke rike da ragama. To ko wannan zai tabbatar da abin da wani daga cikin babban jami'in gwamnatin Najeriya ya faɗa kwanakin baya cewa akwai abubuwan da ba sa tafiya daidai a ƙasar saboda cewa shugaban baya gida? Ba abin da idan an ga wani abu bai tafi ba ko kuma ga yadda yake yabo ne a yaba wa wanda ke rike da ragama a hannunsa, amma gazawa ce kada a ce za a dora wa shi shugaban Muhammadu Buhari. Gwamnati guda ɗaya ce, tabbas ministoci da shugaban Buhari ya naɗa, shugabannin sassa daban-daban na gwamnati da ya naɗa duk suke gudanar da aiki, ba wani canji akan wayannan abubuwa. Amma shi abin da nake so a fahimta shine mutum ne shi mai bin doka mai bin ka'ida. Idan har ya ɗau nauyi doka ta sa shi ya aji ya ɗora akan wani bawan Allah, to baya son a ce ya kawo cikas ga shi wannan bawan Allah don gudanar da ayyukan nasa. Dama ɗaya daga cikin dalilan da suka sa wasu waɗanda suke buƙatar shugaban ya koma gida suke cewa shine kamar a cikin manyan jami'an da shi shugaba Buhari ya naɗa su a gida akwai waɗanda yanzu kusan suke cin karansu ba babbaka, suke aikin da suka ga dama saboda sun ga ba shi ne a gurin ba, wato ba sa jin tsoron shi makaddashin shugaban kasa yanzu saboda ba shi ya naɗa su a wannan makamin ba. Ni ko zan so in gane ko suwaye waɗannan, tabbatar maka cewa ai wanda duk ya san yadda gwamnati take aiki ba yadda za a yi mai rikon shugaban kasa ya kira in kai minista ne, in kai shugaban wani sashe na gwamnati ne, kai ya zo ya ce maka yi kaza ko kar kai kaza ka je ka aiwatar. In ya kore ka koru. Tabbas babu. Kuma shi shugaba Muhammadu Buhari da yake mutum ne da ya san tsari da kuma bin ka'ida, na tabbatar maka ba zai jayayya ba inda ya har za a ce an kori ministan ka wane saboda ya bi ko kwamandan soja ko yan sanda ko ya ki bin umarni na mai rikon shugaba, ba zai ba shi goyon baya ba. To kai yanzu ya kake ji a matsayinka na mai aiki da shugaba Muhammadu Buhari ganin cewa har yanzu bai koma gida ba? Ni yanzu abin da nake so na ce shine na zo na gan shi na kuma ji daɗi, saboda akwai bambancin da cewa kullum a hoto kake gani ko kuma abokan aikin kake baka labari ko kuma ko daga iyalansa kake ji. Wannan ga ka gashi zahiri kun zauna kun tattauna, an yi raha, wasa da dariya, an ɗau hoto da shi. Ga abubuwa, saboda haka na gamsu da irin ci gaba da na gani saboda na san a halin da ya baro gida Najeriya. Amma ya kake ji cewa Buhari baya gida? Ba daɗi, ba haka muka so ba, amma ai dole a san cewa larura ce, dole ce ta sa aka yi hakan, kuma dole da ta sa hakan Allah ya da abu ya zo ƙarshe.